Bismillahirrahmanirrahim. A shawo karuwar gida. Babi na 5. Kar ku manta da liking, comment da subscribing. Mun gode. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Rauda ta zagi Maina a kamfaninsa sanda Turawa suka ɗauke su zuwa kwanan gida. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ko da Fidi ta kawo mata takalman ta gida ba yadda bace da Rauda ta faɗa mata dalilin guduwarta ba, amma ta ƙi faɗa mata saboda ita kunya ma take ji na abin da ta yi masa, shi sa bata faɗi ba. Haka rayuwar ta ci gaba da garawa. Rauda na samun kuɗi da take kaiwa gidan yari a rubuta, kuma su kullum tana mata addu'a da sa mata albarka, dan Rauda yarinya ce mai biyayya da tausayi. Kwana biyu Rauda bata zuwa titi, ta tsaya saboda an ɗanyi order ta online, shi sa daga gida sai gidan wanda ya booking ɗinta. Shi ko Maina tunanin Rauda ne ya hana shi sukuni, don yanzu har mafarkinta yake yi akai-akai, tana masa kukan ya taimake ta, tana miƙa masa hannu sai ya farka, ko kuma wata ran sai ya mafarki tana miƙo masa kyawawan jarirai a mafarkin. Hakan ne yasa kullum bai da walwala, har dai ya gaji da barin abun a ran shi, ya samu amininsa Abbas a ofis ɗinsa da labarinta. Da yake amininsa ne, bai ɓoye masa komai ba da ya faru tsakanin shi da yarinyar, inda har labarin mafarkinta da yake yi sai da ya faɗa mishi, inda ya nemi shawarar yadda zai iya samu ya kama ta faɗa mishi wanda ya turo ta zo ta kashe mishi aure. Gyara zama Abbas sai ya ce, Maina, karuwan nan da kake gani wallahi in ka ji me yake sa su karuwanci sai ka koka musu, don wallahi da yawan su ba don jin daɗi suke yi ba, a'a kawai sun rasa mafita ne, kuma ka san yadda ƙasar mu ta koma. Cewar Abbas ɗin, ina san akwai irin wa'innan, amma ita wannan shaidaniyar bata cikin jerin wa'incan, don wallahi wannan akan kuɗinta na kwanan gida bata ita tsirara a titi ba. Cewar Maina, to baka tunanin ko wani bil ne a kanta da yasa take hakan, don ta samu wata mafita wata sai ta yi karuwancin ne za ta samu? Cewar Abbas, dan dai baka ga wannan ɗin ba ne, ni ba wannan dogon sharhin na tambaye ka ba, so nake ka bani satar amsa yadda zan yi in kama ta faɗa min wanda ya turo ta kashe min aure, don wallahi ba zan kyale ta ba. Cewar Maina ransa a ɓace, to ita dai karuwa wuyar sha'ani ne da ita, don haka ko kama ta kake son yi, dole sai dai ka bi ta irin hanyar da ake samun su, gidan karuwai, clubs, ko kuma kan titunan da 'yan gudu evening ke tsayawa. Ta nan ne kawai zaka iya samun ta, tunda ba adireshin gidansu muka sani ba. Cewar Abbas. Sun jima suna shawarwari kan hanyoyin da Maina zai iya bi don ganin ya kama Rauda. Sosai Maina ya gamsu da shawarwarin da Abbas ɗin ya bashi. Amma Maina, ni a gani na da ka kyale ta kawai, tunda ko dai ka kama ta hakan ba mai da aurenka da Nadiya zai yi ba. To ni ban ga amfanin hakan ba. Ka san karuwai sharri ne da su. Ban san wani abu kuma ya je ya dawo. Cewar Abbas. Wallahi Abbas ba zan bar ta ba. Dole sai na kama ta. Na ji uban da ya turo ta. Saboda ran da na ganta da su John, da yake bata da gaskiya, tana ganina da ta gudu, tabbacin akwai magana a ƙasa, na haka dole in san waye turo ta. Cewar Maina. Haka dai suka yi ba ta haka dai suka kai haka dai suka yi ni. Abbas na tausar shi, yana botsarewa. Dole Abbas ɗin ya yi masa fatan alkhairi, ya bar shi kan ra'ayinsa. Tun daga ranar Maina ya fara duban kan titina da club da gidajen karuwai ko zai ga Rauda, amma baya ganin ta. Kullum fuskar sa ɓoye cikin face mask. Yau da misalin 9 na dare ta yi sallama da su Usaina, ta wuce matsayinsu ta bakin titi, don ta kwana biyu bata je ba. Tana hanya amma gabanta sai faɗuwa yake yi. Tana ta addu'a har ta isa gurin. Kamar kullum Fidi ce ta tarbe ta, suka koma gefe gurin da suke tsayawa suna tattaunawa kan yanayin kasuwar tasu da ta yi sanyi kwana biyu ba a ciniki. Har ya wuce su ya hangi fuskarta ta miron motar shi da wata mota ta haska. Da sauri ya ribas ya je ya tsaya kusa da ita, suna hira da Fidi. Gyara tsayuwar face mask ɗin shi yayi, ya dube ta amma ya makala murya ya ce, hai 'yan mata, ya faɗi yana kallon ta. Murmushi ta yi wani juyi a gaban shi, sannan ta karkaɗa masa na shaninta da mazaunanta ta ce, full option, short time ne, call till down. Cewar Rauda tana masa fari da idanunta. Till down ɗin dai ko?
ai zai fi, ya faɗi yana ɗauke idanunsa daga kallonta don tana son motsa masa sha'awa. To 50,000 ne, ta faɗi tana taunar cingam. In na bada 500 fa, cewar Maina cikin maƙe murya. Wani ihu ta sa ta ce babbar harka kenan, amma dai ba kaina za ka yanke ba ko? Ta faɗi tana murmushi. Kai haba dai, kawai kewa ce take damuna. Ya bata amsa yana jin kamar ya damƙo ta ya buga da ƙasa, amma dole ya daure. Ƙawata, ki ce yau me gaba ɗaya za a yi kenan, cewar Fili tana dariya. Harara Rauda ta watsa mata ta ce, gaba ɗaya sai a gidan aure ai. Miƙo wa Fili dala 100 yayi ya ce ta sa kati, don Rauda ta tabbatar da cewar akwai kuɗin. Aiko da saurinta ta shiga motar, tana ɗaga wa Fili hannu, wacce samun dala 100 a bagas ya sa ta fasa kwanan gida na ranar ta bar gurin zuwa gida. Shi kuma yana mai da hankali gun tuƙi yayi, ita kuwa da kwantar da kanta ta yi a kafaɗar shi. Kamshin jikin shi tana jin kamar ta san shi, amma ba za ta iya tunawa ko a ina bane. Ta fuske tana goga masa na shanunta, tana faɗin, kaga na iya abubuwa da yawa wanda zaka ji daɗin su. Kaga na iya shan sanda, shan kan na shanu. Tana faɗi tana ɗan shafo tudun sandar tashi a cikin wando. Wai ita ƙoƙarinta da son burge shi don ya ji daɗi. Bata san Maina hankalin shi ba a gurin yake ba. Tunani yake ko yayi fakin ne ya samu bulala ya zane ta tukunna kamin sa ƙarasa gidan, saboda ɗanarta da yake ji a ransa da zuciyarsa. Daurewa ya kawai suka isa gidan, wanda sabo ne ba wanda ya taɓa zuwa bane. Suna shiga mai da ƙofar ya rufe, ita kuwa tana gaba tana ɓalla botunan rigarta. Bayan ta cire rigarta ne shi kuma ya waigo. Takawa ta isa gaban shi cikin takun ɗaukar hankali. Ta manna na shanunta a ƙirjin shi. Ta ce, daga ganin ka kai ɗin zazzafa ne, sandarka za ta yi girma. Ta faɗi gami da kama face mask ɗin fuskar tashi ta cire masa. Kamar wacce aka jona a shokin, haka ta sake shi ta faɗi ƙasa tana ja da baya. Belt ɗin jikin wandon shi ya zaro ya naɗe a hannunsa, ya fara takawa zuwa inda take. Aiko a gigice ta miƙe tsaye ta haura saman kujera tana faɗin, don Allah karka dake ni, wallahi ƴan uwana suka gani kuka za su yi. Don Allah ka yi haƙuri karka dake ni. Cewa Rauda jikinta na bari tana tsoron ya shimfiɗa mata bulalar. Yi min shiru munafuka, a haka kamar ta Allah, nan ko cikakkiyar shaidaniya ce. Ai dama na ce komai daɗewa zaki zo hannu, kuma gashi ranar har ta zo ɗin. Cewar mai ran shi a ɓace. Zumbuɗa mata ɗaya yayi a mazaunanta. Aiko ta saki wata ƙara ta faɗa bayan kujerar tana ci gaba da bashi haƙuri. Don duk zatonta zagin da ta yi masa ran nan ne yasa yake hukunta ta. Kwangilar waye kika amso kika zo har gidana kika haɗa ni faɗa da matata? Waye ya turo ki min haka? Cewa Maina yana ƙara zumbuɗa mata bulalar. Ihu take tana sosa wurin tana faɗin, wallahi kowa bai kira ni ba, kai ne ka kira ni da kanka, wallahi ba wanda ya turo ni. Cewa Rauda cikin kuka tana yarfe hannu gami da sosa inda ya dake ta. Bice kuma bai zaro wayar shi ya shiga history call ya ce, karanto min number taki da ni na kira ki, yar kwalta kawai. Ya faɗi yana kallonta. Jikinta na rawa ta faɗa mishi number, ya sa a wayar shi. Aiko sai gashi number ta fito a ɓangaren dial call ɗin shi. Jikinsa a sanyaye ya ɗago ya dube ta ya ce, da na kira kin to me nace miki da yasa har kika zo gidana? Yayi tambayar yana tsare gida. Bata ɓoye masa komai ba game da mistake ɗin da aka samu. Ta faɗa mishi inda ta ƙara da cewa ka yi haƙuri ka yafe mu, wallahi ban zo gidanka ba da wata manufa. Na zo ne kawai da sa ran kiran da aka mun. Ka taimake ni, karka kuma duka na, jikina zai nuna an dake ni. Ina da ƴan uwa da mahaifiyar da ke min san da ko ni bana wa kaina. Wallahi in suka gani za su shiga damuwa. Ka yi haƙuri don Allah. Cewa Rauda hawaye yana biyo idanunta. Suna son naki ne suka barki kina yawon karuwanci, kina kai musu kuɗin, ko gidan naku ahalin karuwai ne? Dan na lura a yadda kike son kuɗi ido rufe kamar duka kowa na gidanku ne haka ko? Ya faɗi yana kallon yadda ranta ya ɓaci, jijiyoyin jikinta suka taso. Ta ce tana nuna shi da yatsa, malam zan juri komai daga gare ka, amma ba zan jure cin mutunci ga ƴan uwana ba. Ni ce ne maka laifi, don haka ka aibata ni iya ni kaɗai. Ka daina sako su a ciki, don in aka taɓa su komai ma zan iya yi ne. Cewa Rauda ba tare da tsoron komai ba. Bai kula ta bai sa kai ya haura sama zuwa inda ɗakin shi yake. Ya shiga ciki yana tunanin dalilin fashin da ta yi akan ya zagi iyayenta da ƴan uwanta. Wanka ya shiga wanda ya jima bai fito ba, sannan
ya fito ya kimtsa ya kulle ɗakin shi yayi baccin shi barta a falo zaune tana tunanin hanyar da za ta bi ta fice a gidan gobe dan ta je gun ummanta. Ranta ya ɓaci lokacin da ta fahimci shi baccin shi je yayi ita ya barta da kwana zaune. Shi yasa da misalin karfe 2 ta bar falon ita ma zuwa wani ɗakin da ta gani a falon. Ta yi sa'a tana buɗe shi daga ya buɗu. Ako ta yi sauri ta shige ciki ta haye gado ta ja bargo ko kofar bata tura ba. Ta bi lafiyar katifa bacci mai daɗi ya awon gaba da ita hankalinta kwance. Bata farka ba sai ta ji wani rantsatsen zafi akan cinye ta yana ratsa ta. A gigice ta miƙe zaune tana raba idanu. Maina ne rike da belt ɗin jiya shine ya zuga mata a cinye yanzu ma sanda ya zo fita masallaci ne ya gabata falo shine ya hangi ɗakin a buɗe da ya leƙa shine ya ganta tana bacci ya je ya tashe ta a fusace. Uban waye ya baki damar kwana min a ɗaki na? Ya faɗi yana kallon ta ran shi a ɓace. Shiru tai bata bashi amsa ba dan bata san amsar bashi ba dan ta lura so yake naɗa mata na jaki kamun ta bar gidan. Dan Allah ka yi hakuri ka bar ni in wuce gida tunda na faɗa maka iya gaskiya ta cewa da kanta a ƙasa zaki tafi gida ne kawai idan na gama bincike na akan ki. Cewar Maina miƙa ta yi zumbur ta ce idan kuɗin da ka bani ne to ka riƙe wayata an jima da dare zan kawo maka kuɗinka sai ka bani wayata amma in ban je gida ba yanzu wallahi akwai matsala. Cewar da cikin damuwa to ai na ɗauka iyayen karo ba sa damuwa dan bata je gida ba tunda sun san sana'arta ta kwana ce. Cewar Maina rintsa ido Rauda ta yi tana jin zafin maganganun nashi da yake jifanta da su. Haɗe damuwarta ta yi ta ce ita wannan karuwar da ke tsaye a gabanka ko da yaushe na ta ahalin muddin ban kwana a gida ba to ba ta cikin kwanciyar hankali shi yasa nake so in je su gani. Cewar Rauda kuma sun san karuwancin kike amma suke damuwa da rashin kwanan ki a gida. Cewar Maina zan wuce in ka bani dama ga wayar tawa. Cewar Rauda tana kallon shi ba musu yasa hannu ya amshi wayar ya tsire ta da ido kamar yana nazari can kuma sai ya mika mata ya ce ki tabbatar kin kawo min anjiman kamar yadda kika yi alƙawari. Ya faɗi yana miƙa mata wayar ya juya ya fice a ɗakin. Aiko da saurinta ta yi sallah ta ɗauki jakarta ta fice a gidan jikinta har rawa yake yi har ta kai bakin titi ta tana bata da kuɗin mota da za ta kai ta gida. Ta sani ko ta hau mashin ne da niyyar ta je in ta je gida ta biya babu kuɗi a hannun su Usaina. Hakan ne sa ta juya ta koma gidan na Maina dan ta roƙe shi ya bata. Tana zuwa cikin gidan ta samu ya shirya ya fito zai shiga motar shi. Ganin ta yasa ko da ya shiga motar ya tsaya bai ja motar ba yana jiran ƙarasowar ta. Da ɗan saurinta ta isa gurin shi tana ɗan haki ta ce don Allah ka taimaka min da kuɗin motar zuwa gida. Ta faɗi muryar ta na rawa. Ba ki da kuɗin motar zuwa gida ne zaki kawo min nawa kuɗin anjima? Cewar wai Maina yana kare mata kallo. Zan samu zuwa dare kuma insha Allah zan da in kawo maka. Cewar Rauda a sanyaye. Shigo motar ya faɗi ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya ja murfin bangaren shi ya rufe. Zagayawa ta yi ta shiga gaban motar ya ja saka tafi kanta a ƙasa bata ce komai ba shi ma haka. Tana cikin tafiya kawai ta ga sun biyo ta hanyar prison. Aiko da sauri ta ce don Allah ka ajiye ni daidai prison in ka je zan yi signing. Cewa Rauda a maraidaice. Juyowa ya kalle ta bai ce komai ba har ya iso bakin kofar prison din. Parking yayi sannan ya dube ta ya ce ki shiga ki fito ina jiran ki dan har gidanku nake son zuwa in je in gani. Dan in baki kamun kuɗi na ba in biyo ki gida in karɓa. Cewar Maina rai a ɓace. In na shiga ba da wuri zan fito ba dan zan je can gurin prisoners din kuma zan dan jima a can wallahi ko baka ga gidan ba zan zo in kawo maka. Cewar Rauda hala gurin saurayinki da kika zo nan din baki son ki faɗa min za ku jima ba ku gama masha'ar ku ba in ba haka ba uban me zaki zo yi gidan yari. Cewar Maina yana doka mata harara. Hawa yake biyo idanunta ta sa hannu ta share su ta ce ka sauko mu je ka ga gurin wanda na zo ba dan wai ina so ka daina min kallon mai yawon karuwanci ba sai dan ina so ka sani wataran ba karuwancin na fito yi ba. Cewar Rauda tana buɗe jakarta ta zaro a baya da gyalanta ta saka ta yafa gyalan sannan ta buɗe murfin motar ta fita. Shigar da ya ga ta yi kamun ta fita a motar sosai ta bashi mamaki dan shiga ce ta mutunci da kamala shi sa bai san tam ɗin da shi ma ya dire a motar ba ya mara mata baya dan yana son shiga ya je ya ga uwar dakar abin da ya kawo ta prison din. To masu za mu dakata a nan. Don Allah idan har kun san muna nishaɗantar da ku to ku danna mana subscribing shine kaɗai mu ma soyayya da za ku nuna mana. Mun gode ana tare.